rikici ne ya nemi ya balle a taron jigajigan jam'iyyar APC na Arewa maso gabas a ranar Lahadi, bayan da mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa a yankin Comrade Mustapha Salihu ya gaza ambaton sunan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yayin da yake bayyana goyon bayan sake tsayawa takarar shugaba Bola Tinubu a karo na biyu a 2027. An gudanar da taron ne a jihar Gombe, inda kusan dukkanin ministoci, 'yan majalisa da gwamnonin jam'iyyar daga yankin suka halarta, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ne ya jagoranci waɗansu manyan jigajigan jam'iyyar zuwa taron. Da aka ba Mustapha Salihu damar yin jawabi, ya bayyana goyon bayansa ga Bola Tinubu da a tsayar da shi takarar shugabancin ƙasa ba tare da hamayya ba a ƙarƙashin jam'iyyar APC a 2027, amma bai ambaci sunan Kashim Shettima ba. Ai kuwa yana kammala jawabinsa, wakilan taron suka fara zagi da tsina, wasu ma suna barazanar kai masa hari, lamarin da ya sa dole jami'an tsaro suka fitar da shi daga wurin taron domin kare lafiyarsa, kamar yadda jaridar ta rawaito. Domin sassauta zafin da wakilan suka ɗauka, mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Bukar Dalori ya fito ya bayyana goyon bayan jam'iyyar ga Bola Tinubu da Shettima su sake tsayawa takara a karo na biyu a 2027. An dai karkare taron babu shiri bayan da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya bayyana goyon bayansa ga Bola Tinubu kaɗai ba tare da ya ambato Kashim Shettima ba. Jaridar ta rawaito cewa Ganduje bai ambaci sunan Kashim Shettima ko sau ɗaya ba cikin jawabinsa da ya ɗauki kusan mintuna 10 yana gabatarwa. Shi ma dai sai da jami'an tsaro suka taimaka masa wajen fitar da shi daga wurin taron a lokacin da aka ɗauki hayagaga kan gabatarwar da suka yi ba tare da ambato sunan Kashim Shettima ba.